Tabbas a ranar Asabar Aminu Saira ya wallafa wannan tambalin na labarina a shafinsa na Instagram da Twitter da Facebook da su kafofin sada zumunta da sauransu. Har inda Aminu Saira yake bayanin cewa tabbas nan da sati 3 gaba za a dawo haska shirin labarina, har inda ya ce tabbas 3 ga watan gaba za a dawo haska wannan shiri na labarina, kuma irin canje-canjen da ya zo kuma da yanayin yanda shirin ya zo ya bambanta da na baya. To me kenan jarumi yake nufi? Mai kallon mai saurare, kar ka manta, kar ka sha'afa, muna neman ka daure ka danna mana subscribing a karkashin wannan bidiyon da kake kai tare da alamar ƙararrawa, sannan kai mana liking, kuma za ka iya mana sharing zuwa group, WhatsApp, Facebook da sauransu. Hakan zai matuƙar ƙayatar da mu kuma ya nishaɗantar da mu, ya ba mu ƙarfin kawo muku zafafan shirye-shiryenmu tare da ingantattun ayyukanmu kamar yadda muka saba.